Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon Africa TV3 akwai na faɗin duniya. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin mu na lafiya a mahangar musulunci. Shirin da ya saba gayyato muku Dr. Adamu Ahmad Bunkau, ƙwararren likita a asibitin Bunkau Traditional Medicine da ke Keffi jihar Nasarawa a tarayyar Najeriya. Dakta muna maka lale marhabin a cikin wannan shiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi na amsa. Yawwa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau masu kallo idan ba ku manta ba a makon da ya gabata mun fara tattaunawa ne da dakta akan abin da ya shafi ciwon shuga. Dakta ya ɗauko bayanai masu matukar muhimmanci, ya yi magana akan yanda ake yi shi wannan cuta ta samu mutum da kuma irin illar da take mishi a jiki. Mun zo kan batun hana mutum samun kuzarin da glucose ya bashi, sai kuma lokaci ya mana halinsa, wanda kusan dakta yana son ya yi kira ne akan tsabtace abincinmu wajen sanin yaushe ya kamata mu yi amfani da zaƙi ko kuma amfani da ɗaci ko kuma da tsami. Har dakta ya kasafta mana cewa shi talaka lokacin da ya samu kawai shine lokacin da yake ganin cikin yake bukata. Za mu koma wajen dakta domin ɗora akan wannan jawabi. Dakta idan muka dawo gare ka maganar da muke a shirin da ya gabata. Haka ne. To assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, Allah madaukin sarki ya ƙara mana imani da lafiya. Lallai kuwa kamar yadda muke maganan shuga yadda na yi bayani a sati da kaman da ya gabata. So alhamdulillahi daga cikin matakan da ɗan adam zai ɗauka kamar yadda nake faɗa, ka san wani lokaci ne me amfanin zaƙi, kuma in ka san me amfaninsa to za ka san lokacin da ya kamata ka yi amfani da shi. Ka san me amfanin ɗaci, ka san me amfanin zaƙi a jikin ɗan adam. Duk yana da kyau wa'annan abubuwa. Sa'annan kuma abincin da kake ci yadda muka ce dole ya zama halas ne. Saboda in ba halas ba ne, yadda aka rubuta cewa ga abin da za ka yi amfani da shi a mota kake kiyayewa, to kai ma wanda ya yi ka ya ce ka ci halas. It's very important. To idan ka ci halas to kaga daga nan ka fara samawa kanka sauki. Sannan kuma duk abubuwan da za ka shigar da abubuwa ne na ɗabi'a, wanda ba wai abubuwan da aka canja mishi aka tsawaita lokacinsa ba, ko kuma aka sa madadin ya yi wata 6 kafin ya yi a sati 3 ko kuma a wata 1. Duk wayannan abubuwa tunda ba in aka yi adjusting ɗinsu, in ba a yi adjusting ɗin jikinka ba, to kaga ba za su zama daidai ba. Yauwa, tunda shi jikinka an yi lokacin da zai karbi abun kuma yanayin da zai karbe shi, kai kuma ka kawo shi a wani yanayi daban. To kaga dole ya zama an samu wani lokaci. Shi yasa kaga daga cikin hikiman Allah madaukakin sarki ya raba mana, akwai abubuwan da ba sa yi da rani, sai da damina. To ko ka yi su ka ci da rani, a research ɗinmu ba wani amfani da za su maka na kirki. Don da abun amfaninsu dole sai za su yi amfani, Allah da ba zai ɗauke su gaba ɗaya ba. Saboda shi ra'ufur rahim ne. Kaga ba zai ɗauke su ba, tunda ya san in ya ɗauke su to dole za ku shiga wani abu daban. To shi yasa dole ka dubi wannan lokacin abin da yake yi da damina, mu muna cewa dole a bar shi da daminan. Yayi kuma kai amfani da shi da damina. Ya fi ba da cikakken abin da ake nema. Abin da aka ce da rani ne kuma yake yi, to shi ma a lokacin ne jikinka yake bukatansa, kuma a lokacin ne jikinka zai amfana da shi. Na'am. To dakta, a nan mun ji me ciwon shiga, kuma a jawabanku har mun ji hanyoyin kare kai daga idan aka tsabtace abinci aka gyara shi to an kare kai. Dakta, ga wanda kuma Allah ya jarabce shi ya riga ya samu wannan larura, shi ko me shawarorin da za a bashi? To babban abu da zan faɗa shine gaskiya mu a jinyan da muke yi, shi jinya amana ne. Mutum ya kiyayi yawan shan magani barkatai. Haka duk abin da yawan shan magani barkatai na ɗaya, da kuma tsayawa akan magani, a ce magani ne kake kai har rayuwanka ta ƙare. Sosai kuwa, saboda yadda Allah ya halicci jikinka, abin da kawai ya sa ka yi ta ci har ya ƙare, har ka gama rayuwanka shine abinci. Kuma abincin kullum ina gaya ma mutane, abincin shine maganinka.
amma in ka yadda ka dinga ɗaukan magani kana turawa kanka to gaskiya kana tura matsala, saboda matsaloli duk wanda suke zuwa da manya-manyan matsaloli, wai shuga, matsalan ido, matsalan hawan jini, to duk daga shaye-shayen magunguna ne barkate ba lissafi. Ka yi shekara 30 kana shan magani, babu inda aka ce wai ɗan adam dole sai ya dinga shan magani, sai dai kakan iya mai da jikinka idan ba da maganin ba za ka samu matsala. Oke, shi ma ɗan adam ne zai ja maka. Shi ma ɗan adam ne zai ja wa kansa. Shi yasa mu a namu asibitin misali abinda muke yi, abincin muke maida maka ya zama maganin ka. Sosai kuwa, maganinka abincinka. Yauwa za a duba menene duk abin da aka ce kar mai shuga ya ci, mu za mu ce maka ka ci, amma za mu baka wani abu dole da za ka sa a ciki wanda zai zama ya daidaita abun. To in ka ci gaba da shan magunguna kuma zai sa pancreas ɗinka ya daina aiki kwata-kwata, sai ya zama ana bypassing ne, ana bypassing. Shi yasa kaga da zaran mai shuga ya fara ma complain, karkashin kafansa ciwo ko kuma kaji yana matsa kamar yana taba leda jikinsa, to jininsa ya fara kauri, baya zagayawa yadda ya kamata. So in baya zagayawa, sinadaran da ake so kuma su ma ba sa zagayawa. To gaskiya in mutum ya samu irin wannan abubuwa, to ka je ka samu ƙwararrun likitoci, especially wanda ni zan ce wanda suka yi specializing akan Islamic medicine, saboda su ne suke karatu daga tushen wanda ya halicce ka, suke nazari a ciki. To a nan ne za su duba manual ɗinka, sai su ga yadda za su yi su dawo da jikinka akan ɗabi'a. In jikinka ya dawo kan ɗabi'a, ba ka buƙatan ka dawwama kana shan magani. Shawara da muke bayarwa ke nan. Sha Allah. Na'am. To dakta, kusan baya ga ita wannan cuta ta shuga tana tafiya da wata makociyarta, wato larurar hawan jini. Yana cikin abin da zaka ga subhanallah bai bar maza ba bai bar mata ba. Da can ana cewa sai masu yawan shekaru, to amma yanzu fa abin har ya fara taba matasa. Sani ba ko za mu yi hutun takaitaccen lokaci sai mu dawo mu dora akan ita wannan cuta ta hawan jini. Yan uwa masu kallo, za mu tafi hutun rabin lokaci na wannan shiri da muke kawo muku, da fatan ba za ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba. Insha Allah idan muka dawo za mu duba abin da ya shafi wato ciwon hawan jini, ya yake, meye shi, sai kuma jinyan da likita zai ba da shawarwari wajen kauce ma wannan mummunan ciwo. Da fatan ba za ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba, sai mun dawo.